in kuna da tambayoyi sai ku yi mana, in kuna da kuma abubuwan da kuke iya tambaya mu mu yi muku, in Allah ya yarda muna nan muna sauraron ku. Kenan zani ba director din NDI magana. Honorable deputati, ina yi muku barka da zuwa a NDI don mucanya mio bisa kan ayukan da mucei. Asichin sabre majalisa Niger. Ina yi muku godia korai. Assalamu alaikum. Il est bon. C'est bien. On a compris. C'est bon. Goma Shabi, il y a un programme de nous qui parle de Ran Uku Game. Il y a un sixième mois. Il y a un Shidda. Mon kawara, il y a un programme. Muna kawo gudunmu mu wajen deputoci kuma muna kama ma du masu aiki kuma ma'aikatan secretariat general na assemblée musu ma muna dafa musu don su ci gaba da aiki don su kawo muku goyon baya ga ayyukan da kuke yi. Wani irin ayyuka ne muke yi? Ina iya cewa a takaice uku ne muke. Na farin dai muna yin journal d'information. Mu yi da yawa wasu mu ce tsara su mu yi hira da president na group parlementaire biyar ɗin da adakwai mu ga ko ta dace da mu yi ta ko bai dace ba, in kuma suna iya kawo mu da gyaran huska sai su kawo mu da gyaran huska don mu samu mu yi. Ran da mun ka dai so mu aikin mu yi journal d'information guda bisa kan petrol. Ran na SG ɗin ministère ɗin petrol, energy et petrol, là on gagne, chez mon gars, il y a tout assemblé. Mun yi kuma ma deputoci horo bisa kan ya ake yi a gane lalle wagga budije ta tsaru ko bata tsaru ba, bare mun kai ta lokacin da an ka bude session na budgetaire mun kai wannan horo a can majalisa mun kai wannan journal d'information. An ka gayyato Ibrahim Mamman da Wasalke Bukari sun ka zo sun ka gwada mutane yayi kamata ya mutum zai ya gane budije in kana neman wani abu kaman abin da ya shahidi parce que an kawo loi de programmation kuma mutane ba su san wanda za a yi da rapport de programmation, sai president ya sa SG ya kire mu mun ka je mun ka tattauna ba matsala za mu kawo masani ya zo ya ba su horo bisa kan mai a loi de programmation mai a loi de programme. Mun ka zo ran nan ya ini ya yi aiki tare da deputoci kuma ya kawo musu ya kara musu ga ilimin su tunda a takaice ashe duluwa da programmation din da an kai ta dauka sun saba ma doka ba a sani ba, don rikin sani da cour constitutionnel din da deputocin da gouvernement din duk wadanda sun ku wuce sun kai ta yin duluwa da programmation amma ba daidai ba tunda doka ba ta taba cewa ana duluwa da programmation ba, duluwa da programme ya kamata. Don ka mun kai wannan shi yasa ma bayan mun kai wannan journal d'information an ka ce loi de programmation sur la protection civile an soke ta sai dai in ana so a yi wata, don ku ban san wanda an kai ba bayan wannan, mai mu dai gudunmuwar da muka kawo kenan. Mun ka kawo kuma journal d'information mun kai kuma bisa kan loi de règlement tunda cikin règlement din assemblée nationale na Niger ba an boto ta ba, kenan da an ka kawo loi de règlement ba a san wanda za a yi ba, kuma assemblée sai ta kuma tuntube mu ta tambaye mu muna iya mu nemo masani da zai zowa kuma ya kara musu ilimi ga wannan, kuma mun ka kawo wani shi ma ya ini ya yi aiki ya kwatanta mutane wanda ya kamata a yi. Bayan wannan mun ka ci gaba da horo da mun kai ta ba deputoci, mun ka ba su bisa kan
ya ake tsara doka wace irin hanyoyi ake bi don doka ta kai ha wurin da ake tabbatar da ita kaman doka kuma mun ka yi musu horo wannan sa a sado da mun kai ta logistic kuma mun kai musu horo bisa kan ya ake yi a gane loi de règlement na loi de finance donc ga abin da mun kai atakaice mu député amma bayan député suma tunda wadanda kuke aiki da su ai député lalle shi ga cewa ga abin da yake so yi amma shi ba gwaninyi bane gwaninyi din suna wadanda ke aiki a can assembly suma mun ka ce to ya kamata a yi musu horo mun ka zauna tare da secrétaire général da adjoint da wasu conseiller mun ka tsara horo da mun kai musu shi yasa mun kai musu horo bisa kan shi ma waya ake yi a tsara doka tunda su ma ba su yi karatunta ba don wancin su duka parti ya kawo su nomination ne partin ka yazo a kawo don mutane ne da ba su kware ba ga aikin lalle sun dade suna yi amma ko mutu ya dade yana abu inda ba kai karatun fita ba akwai wasu abubuwa da ba ka yi daidai don ka mun kai musu horo bisa kan ya ake tsara doka ya ake rubuta doka kuma mun ka kara musu ilimi ga bisa kan aiki bisa na computer don su ji dadin aikin su bayan wannan muna aiki da réseau industrie sur les industries extractives kuma mun dafa ma réseau genre lokacin da za su bude taron su na aikin su lancement na activité bayan wannan da réseau din IGT da Max shine a président ne mun ka tsara puisque mutane sun ka ce to duk arzikin ga na kasa da ake tonowa ba mu san wanda ake tono su ba ba mu san ya ake yi ba me ake yi wurin muna son mu tahi mun ka tsara tahiya da su mun ka tai da deputoci a can Samira sun kai rapport sun kai deposé assemblée kuma sun ka kawo mun rapport mun ka tallafa musu kuma sun ka je a Agadem sun ka je kuma a Suraz kuma sun ka je a Arlit don su ga wanda ake ayyukan lalle abubuwan da mutane su ya cewa ba su ce ga unhwana da ayyukan na society din nan su gani da gaske ne ko ba da gaske bane donc mu yi wannan tahiya hudun duka bayan wannan muna aiki kuma da kaji wani bi in suna da abubuwa da su gane ba suna cewa mu neman musu wanda ya kware ga aikin ya zo ya kama musu ya bude musu ido don su ji dadin aikin su bayan wannan kuma muna aiki da group parlementaire mun taba kawo masani daga Côte d'Ivoire ya zo nan don ya kama mu group parlementaire su yi règlement intérieur de plan d'action donc kowace group an kai aiki da shi kowace group da abin ganta da wanda yake so ayi mun ka kama musu don su yi règlement intérieur har yanzu dai muna jira muna tsuma har yanzu dai règlement intérieur bayan RN da sun ka ba mu premier jet babu group din da ya kare nashi ko shekaran jiya ma sai da Natuntubo wanga Asumana Natuntubo Asumana yace mini a na fayin da san Allah da sati mai zuwa yana yin shi amma jiya ma an ce mini jiya ai balaguro to ba sai yaushe ne za a yin ta ba na democrat har yanzu ba mu same ta ba na NDP ba mu same ta ba tunda mun kaga ana son komai da tsari in ana cikin group parlementaire tunda ko ina in kun je cikin kasashen ga cikin parlement in kun je cikin majalisa group parlementaire kowace yana da règlement intérieur duk abin da ga tsara aikin su tsakanin su a san wane shi ga wanga aiki wane shi ga wanga kaza don kowa ya san aiki ne don a ji dadi aikin cikin group ne mun kama musu su yi amma har yanzu takardun da ba su yi to ba ana yi yalla nan zuwa karshen shekara muna samu a bare ta kuma mun kai president d'un groupe parlementaire Union européenne à Cham Bruxelles a majalisan su sun kai kwana hudu don su ga wanda ake tahiyar da aikin groupe parlementaire don su ma su koya su samu su zo tunda cikin su babu wanda ya taba yin aiki in ba yanzu ba kenan ya kamata su je su koyo a wuraren da ake yin ta a gaske su ma don su samu su zo don groupopin su ma su ji dadin aikin su a takaice ga abubuwan da mun kai a shekara biyu tare da
député ci honorable salam alaykum zamara wannan bayani wanda zan ce da canza miyone canza ra'ayi da husaa ne tunda yau kowa dai yana da bakin sanin shi da zancen da zan yi na ma'adine kowa ya san kamar abin da ake nihi amma za mu yi ɗan muhawara don mu canza husaa mu gane ma juna lalle wannan gayyata da aka muku a matsayinku na deputy za a yi zancen ma'adinai kamar arzikin da yake ƙasa an gayyato ku a matsayinku na deputy tunda akwai rawar da ya kamata ku taka cikin zancen wannan ma'adinai kamar abin da ya shafi man fetur uranium zinariya da sauransu to sanin kowa ne constitution kundin tsarin ƙasa ta bayyana cewa ma'adinai da duka wani arziki wanda yake ƙasa mallakar ɗiyar Niger ne gaba ɗaya wannan constitution ta faɗe shi kuma wannan kundin sai ya ce duka amfanin da za a samu musamman kuɗaɗe daga ma'adinan nan ya kamata a sa su cikin fanni na cigaban ƙasa musamman kiwo noma kiwon lahiya da ruwan sha wannan constitution ta faɗi ta ce ya kamata yawancin kuɗin akasarin kuɗin wannan a sa shi nan kuma sai a yi bitilmani kamar kuɗi wanda za a keɓe wanda yake zai amfani yaranmu da jikokinmu to meye ma'anar kamar wannan da aka ce shi wannan kuɗi na ma'adinai za a zuba shi cikin aikin cigaban ƙasa kuma da wani bitalmani ana manufar cewa su wannan ma'adinai yau da yake Allah ya mamu arzikinsu a Niger abu ne mai ƙarewa uranium za a waye gari ya ƙare man fetur za a waye gari ya ƙare zinariya ma haka nan tun da yau aka diba misali wajen samira zinariya ta kusa ƙarewa kuma yana ji kun ji labarin masu kanadiyan kin sun ma janye kenan arziki ne wanda yake ba kodayaushe ba ne za a same shi yana iya ƙarewa kenan sai an tanada shi an yi amfani kuma da kuɗin da suke kawowa saboda zuwa gaba ya zama ana ci gaba da more shi to kun ga kamar yancan me yake da suna ma'adinai inda aka kasance to lallai da yake kundin ƙasa ya yi zancen ma'adinai ƙasa abinda ya kamata a yi da su cikin haƙosu lallai an san akwai kamfanoni da suke zawa suna kama mu muna haƙosu tunda ƙasashenmu ba su da kama me yake da suna kaya da ma'aikata wanda za su haƙo shi kasuwa ce ake bada wanda yake yana iyawa sai ya zo zuba kuɗi a yi haɗin gwiwa amma mu ma Niger da rabonmu to cikin wannan aiki da ake yi kamar kwantiragi ne ake tsakanin mu da waɗannan kamfanonin an aka ɗauki uranium yau arewa ce muke aiki da ita an aka ɗauki petrol cnpc ce tashin muke aiki da su akwai rijiyoyin contract da aka yi inda kowa akwai abin da ya kamata yi abin da ya kamata a samu to tunda aka ce zancen harkar ƙasa ne kenan ya kamata diftoci su ma su gane duka abin da yake wakana yau aka ɗauki zancen ma'adinai akwai ya shahi ɓangare da dama kuma wannan ɓangare da dama ana iya samun su cikin kamar rijiyoyin da ake wanda ake cewa kwantiragi na farko shi ne kamar aka yi kwantara shi wanda ya zo ƙasa zai tono arziki akwai kuɗaɗe waɗanda ya kamata ya zuba ma gwamnati kamar redevance haka wadda yake kuɗinta ya bambanta ga faɗin hilin kamar haya ce wadda mutum zai biya za su biya redevance ciki kuma za su biya lanhu cikin abin da suke samu bayan shi
kamar bayan kudaden da suke biya ana musu sharuda kamar ka zo yin wannan aikin sai ka taimaka ma kasa wajen ci gaba shi yasa wani bi kuke gani suna lakwal suna likita suna wurin suna bada kamar famfuna ko rijiyoyin da za a samu ruwan sha wannan sharadi ne bayan shi cikin aikin nasu akwai fanni na mahalli tunda aikin nasu yana kawo gurbacewar mahalli kamar yanzu aka diba nan kasar Samira akwai wani sanadiri da ake aiki da shi na cyanide wanda yake yana bata ruwa yana iya bata yana kawo lahani kinan nan ma sai an diba kuma aikin da za su yi wani bi sai sun sare itace sun sare dashi kinan duka wannan ana la'akari da shi suna iya rayuwa kuma wani lokaci hai sai ya zama na an tada mutane daga inda suke rayuwa in na ba ku misali kamar wajen kasar Tana ko Alalewa inda yake sai da aka tada mutane lalle doka ta ce sai an ba mutum kishin laihi to kun ga duka wannan aikin yana kawo ababuwa da dama ba wannan sharuda na bisa kamar gurbacewar mahalli da zaman jama'a akwai sharuda wanda suke cewa kamfani in ya zo ya kamata ya ba da gudunmuwar shi wajen bunƙasa karkara inda yake aiki kimanin in zai ɗauki ma'aikata ma'aikatan da zai ɗauka ya kamata ya ɗauke su kamar wajen inda yake aiki ƙasar lalle duka dai kamar ayyuka wanda yake ba sai an nemi wani ƙwararre ba in labura ne in direba ne in wani wane ne ya kasance a ce a ɗauke shi nan karkara don su da kansu mutane wanda ake aiki kusa da su su san ana yi da su idan suna niyyar sayan wani abu kamar in su kaya wani abinci wanda yake akwai shi na ba sai sun je ƙetare ba ko sun yi wani wuri ya kamata a ce sun sayi shi nan shi ne wanda da turanci ake ce ma kwantini lokal tunda an kuna tunan yau a Nijar akwai wurare da aka yi zanga-zanga sosai musamman na matasa wanda suna gani ana ayyuka amma ba su da aikin yi su da kansu 'yan kasuwa ba amfani da kayansu kenan kun ga dai zancen ma'adinai yana da fanni da dama inda yake deputy ya kamata ya gane kuma ya kamata ya bi sawa da kafa tunda kuna da ikon ku yi interpellant gwamnati kuma su tambayoyi bisa abin da ya hana ruwa gudu ko wani wane to yanzu an aka diba yau Niger tana hako uranium tana hako zinariya akwai charbon akwai man petrol to lalle ya kamata a san wayannan arzikin ina ne suke zuwa suwa ne ne suke anhwana kamar yadda na gaya muku an ce wa'ina duka abin da ya fito da gare su za a zuba su cikin aiki na cigaban ƙasa amma yau sai a ce a Nijar har yanzu ba a ɗauki doka ba wadda ta ce kamar kashi nawa ne zunzurutu za a zuba yau aka ɗauki birje na Nijar ba a iya sanin kamar kashi nawa ne na birje kin ya fito daga wa'innan ma'adinai kuma kamar bitulmamin nan da nake gaya muku wanda yake kuɗi ne za a girka ko a keɓe zuwa gaba har yanzu ba a yi shi ba amma constitution ta ce a yi shi kenan sai radda deputy assembly ta shirya wannan luwakin zata yi shi to kuma bayan shi shi haraka wannan haƙo ma'adinai yana da tasiri kama gwamnati ya kamata ta kiyaye bisa kama amfanin da take samu da 'yan kasa suke samu a zancen da nake muku yau ana zancen za a sake rijiyoyiniya tsakanin kamar Nijar da Arewa kenan ita rijiyoyiniya wannan ta ma'adinai ba abu ba ne wanda yake an rubuta shi kullum haffil azal zai ta yi ana iya a kawo shi gyaran huska lokacin da ƙasa ta ga kama ba ta can amfani tana iya cewa a ni bin yara da wannan ba wannan rijiyoyiniya sai an sake
kuma yau abu da yawa wanda mutane suke kuka da shi musamman na harakula akwai ahuwa da yawa da ake ma wayannan kamfuna musamman wajen biyan lawo cikin convention kin za ku ga an ce kaya wanda yake zai shiga aiki kamar wani mashin tractor da sauransu an musu ahuwar duwan da wani wane ne to wani bi lallai ahuwar nan ana yin ta amma ba iya ganewa cikin wannan ahuwa eske ba a samu wani abu wanda shi ya kamata a biya lawan shi kenan kun ga dai matsalar da ke da kwai ba kaɗan ba ce kuma a naku matsayi na deputy ya kamata a ce kuna akwai rawar da ya kamata ku taka na in kun ɗauki kamar yanzu convention kin za ku karanta ta ku gani lalle in kamfani yana yin abin da ya ce zuwa ga gwamnati in kuma ita da kanta gwamnatin ba ta tada shi daga barci ba kuna iya kiranta ku gaya mata ba zan yi dogon bayani ba zan tsaya na in akwai tambayoyi ko kuma me yake da suna kamar contribution gudunmuwa ana iya a yi shi yau da maricen nan innocent ya yi zancen ɗazu ayyukan da suka yi a assembly duk da yake shi na ndi ne ya yi mantuwa na wata muhawara wadda mu muka je muka yi journée parlementaire bisa kwantara yadda ake rinjejeniya na kwantara na petrol da na min iranian mun yi zancen kamar gyaran huskar da ya kamata a kawo ma wa'innan me yake da suna kundi tunda wayansu kasashe an aka yi rinjejeniya ko ta man petrol ko ta mai yake da suna ma'adinai sai an kai ta majalisar dokoki a rattaba hannu tun da yau in niyyar ta ɗauki bashi sai an kai takarda wajen ko kun yi ratife yau a yi shi ɗin ma harkar ma'adinai wani bi ta yi ma zancen bashi mahimmanci tun da kuɗaɗe ne da yawa wanda ke da kuɗi tun da yau in kun yi diba misali kundin ƙasa ya ce ma'adinai mallakar duka ɗiyar Nijar ne kenan ya za a yi rinjejeniya ta ma'adinai ba a kai ta ba wajen wakiltar wanda suke wakiltar jama'a kenan nan ma kun gani akwai cikas a wayansu kasashe misali wani Ghana Liberia aka yi convention baiwa ta shiga ta riƙa aiki sai an kai ta assembly mene manufar wannan in kamar mutanen gwamnati ne musamman yan takarda fonctionnaire su da kamfani in suka gamu suka yi da jejjeda wani biya na iya samun cin hanci wanda sauransu amma idan suka san wannan jejjeda yan sun yi ta za a yi majalisa a yi muhawara kowa yana ji wani irin convention kin ba za a yi shi ba tun da yawan kundi wani convention kin sai ku kama aikin da gangamu ne ba wanda aka sa gaba don su yi negotiation da sudan Niger sai ku ga an kun ɗauki takarda kamfanonin ne take gyara kenan akwai ababuwa da yawa da suke cikin wayannan zancen na ma'adinai na san dai in mun zo wajen me yake da suna hawara ko tambayoyi da gudunmuwa za mu ci gaba da yin shi a zawar sara na gode dai ma mun ga kira da kun kai muna mun gode abu ne da ya kamata a yi shi yaushe a sutur ba ma wajen ku ba ko tukuna wajen su inda abin da ya sani ce wajen su paske sun faɗi abubuwan da sun kai ma majalisa sun faɗi abubuwan da sun kai ma su SG sun faɗi abubuwan da sun kai ma group parliamentaire mun san abin da sun kai ma mata duk abin da kuka yi mun sani tun 99 ina tsammanin muna nan mu biyu wanda kin yi lashen tun 99 suna cikin majalisa tare da ku amma ɗaya rana an ɗauki doka wadda aka ce ɗan majalisa in ba su yi karatu ba kashi 30 ne za su zo majalisa 25 za su zo majalisa a cikin kashi 100 wannan doka da an ka yi ta mutane sun san ko saboda me an ka yi ta kuma waɗanda sun ka yi ta suna nan ma insha Allah ba a rasa wasu cikinsu sun san ko saboda me sun ka yi ta saboda me suna ganin kamar mutumin da bai yi karatu ba zai iya kawo wata gudunmawa wani wuri shi yasa sun kai wannan aiki
amma kuma a san da sani shi dan majalisan din ai dan majalisan ne ake mutun ne ake zabe mutun ne ake zabe kai ga dan majalisa wanda yake bai taba karatu ba bai san karatu ta boko ko ɗaya rana ba amma in ya je inda ake ba da ƙuri'an nan in ba shi yayi magana ba ƙuri'an ba za ta zo ba shi zai yi magana ƙuri'a ta zo amma ka gani ya kasance ku zaman da kun kai akwai wani lokaci wanda kuka so ku yi wani aiki wanda ya kamata ku yi yaushe kun ba mata koro kun ba kowa koro ne ya fashe lissa wanda kun ka san da sani su ma ba sai karatu ba su ma ya kamata ku ba su wannan koro yaushe kai kuna iya ma ku dauki abin da me yake da suna ko wani suna wani mutum 25 ba ku iya dauka mutum 25 to permit under disposition saboda su ta ba su koro ko wani ya kamata yana assistant paske na ga mali haka nan ne mali duk fitan da bai ta hela kulba yana da assistant wanda yake bayar shi kai mai wannan aiki duk abin da yake ya dispose mana shi wannan assistant shi kai an kadire kin shi ya gwada masa komai da komai da kuke ganin suna akwai wanda dauke da Qur'ani ga kai karatun Qur'ani daban karatun Ahmadiyya daban kenan abinda wancan ya iya yi kada ya sasa mana fuske ya yi lokal wanda bai lokal ba zai yi shi ba a yi fe memfe plus kenan kenan wannan waje kun yi sake da yawa amma in kun tuno yanzu to ya kamata wannan abu ku sa shi cikin agenda kin naku ya kasance ya shiga agenda kin naku in dai kun ce za ku taimaka ma majalisa ba wai wanda ya karatu kawai ake taimaka ba contraire wannan da bai yi karatu ba shine ya kamata ku kama saboda baban zai zo ba ba dinda mishi zaki gani bai yi karatu bai zo yanzu inda ba ku yi da wannan doka ba in ba ku hankali ba majalisa ma za ta samu ya kasance duk wanda ba su yi karatu sune yanda fite sune majalisa ne kuma akwai wasu sensibilization wanda ya kamata kuna yi wannan sensibilization kamar ana yin su ya kamata ku tambayi ra'ayin yan majalisa ko ku hitar su sai a ganku ku kadai dashi ku zo wata department ko ku zo wani region kuna wani kame-kame paske kame-kame ne kuke wanda bai san gari ba zai zo ya tambaye mutanen gari na kware wanda za su ga mishi matsalar da gari yake ciki talaka wanda ke kusa gare shi shine ya san matsalar talaka kuma shine ya kamata a tambaye shi da matsalolin talaka sai ku bar wanda ya kamata a tambaya sai ku zo gari kuna tambaya a agwaza wani bi ma wani dan tasha ne za ku samu ce shine ya san magana ya muku magana kuma magana ta ga iska banza da ina tsammanin kadin dogon bayani washin ku ya kamata ku dauki mataki wanda ya kamata da in ku yi niyyar taimaka ma da fitin ne dan majalisa wanda ba su yi karatu ba na daya dauka musu assistant wanda ya kamata suna assistant ne wanda sai an kadire kin su in ba ku iya ma limit a lard disposition nan ko daga lokacin bulgen nan kamar ya kamata ko wani dan majalisa wanda bai yi karatu ba kun sa wani an kadire kusa gare shi wanda zai an kadire kin wanda zai ce an ka zo wanga wuri kai hankali wanga wuri ga abin da ya kamata yi no iya fa ha kuma zaman da kuke nan ga kun zo kuma kuna buga gaba kuma ayyukan ku saboda haka nan da kuke yin su zan koma wajen arzikin kasa arzikin kasa sai bin normal ma warka ce haka nan ne normal ma kasa bai kamata in za ta yi sanin kumbasun bayan ta samu ko wace kasa in ta samu inda za ta samu arziki kama shi take maza-maza saboda a samu a ci gaba ne amma in ta amso kuma ya kamata majalisar din a tambayta ra'ayinta saboda zai yi maganin cin hanci na taba gani a 99 ko no dem single lokacin da ka fara nufisa son na petrol daga shin akwai mutane da sun ka samu fiye da miliyar paske izan partir no mais c'est pas normal mutum a ce ga shi ka zo don kawai rijiyar ka je ka samu miliyar sun kai uku ko miliyar biyar ko shida kaga ka cuta ma yan Niger ka cuta ma kasar ku kuma wanda ya barka kai ya cuta ma kasar shi kuma ya tuja ma kanshi amma inda majalisa ya zo kwambason majalisa ta ce a kwambason wannan bai yi ba mu ga abin da muke gani gwamnati ta ce ta gyara ga yadda ya kamata ta yi shi radda ta yi shi ta kawo shi donc magana arzikin kasa kamar yadda kundin Niger ya ce na duka yan kasa ne kuma kamar yadda kace yau babu dan Niger wanda zai bude bakin kai ce maka a akwai asusu wanda an kai takanas wanda saboda a kiyaye abubuwan da za su zo gobe a ce zinariya ta kare mai ta kare wanda sun ka tona kasan mu zinariyan nan ramun nan da sun kai muna za su tafi su bar mu ko abin da ma za mu turbe da su ma babu
kaga sun cuce mu kenan kamin mutun zai zo zai yi kontara duk wannan ya kamata yana ciki ran da zaka tafi ka sar da duka katona ya kamata ka samu ka daidaita ta kamar da ta ya kasance kun daidaita ramu kun kashe mana ramun da kun kai wannan asusu da ake bai kamata ba ma gwamnati wannan kudi ko ta wani hali ne ya kamata duk shekara ta sa su cikin bilje kuma ta fidda su in ta fidda su ta sa su cikin wannan asusu wanda ya kasance kudi ne ma da ba ya tabawa saboda mi saboda abin da zai iya faruwa gobe saboda kaya ne nan ɗan kasa duka kenan wannan duka ba su yiwa sai da sensibilization sai da sensibilization duk abin da ba aje an ka gaya ma jama'a yadda kai kaka gani shi na kware ne wani sai ya gan shi kamar lala ne har ku kuma manufan din da kai yi ta kware ce baske ba ta samu an kadarama ba ba ta samu an kadarama sai da zan ta banza wala dan ku kan cinye abin da abukai na wasu fata suke sun su gari vraiment le Niger tana da ma'aikata Niger tana da kadar mai kishin kasa wasu basa ba kenan ya kamata mu sa a hankali akan kasar tamu mu mata amfani bai kamata kadar ka je Niger ta aika ka kayo karatu saboda kai mata amfani kuma ka zo kuma kana zamani kuma wannan laifin mu ne mu yan siyasa wole da mudoki wanda ya kamata mu sa shi inda yake sai mudoki wanda bai kamata ba shikenan muna ta cin kanmu kullun kasar mu tana ba nagode merci to ba duka bane ana samun nakware kamar yadda aka faɗi haka abinda muke so NDI a cikin aikin da take yi tayi jiyawa tana kama harkar siyasa muna jin dadi Allah ya sa yau an waiwaye mu muma muna tamani a fannin su za su duba su ga irin abubuwan da ya kamata su kama mana amma ni kuka guda wanda zan faɗi kamar ba sai cikin demokrasiya ba kamar zama ne na mutane na yau da kullun yadda muke tare da al'umma muke so a fannin NDI ta duba ta ga irin yadda za ta kama mana na harko duk aikin da za a yi na zaman majalisa har yanzu a nan Niger idan aka ce an dauki tattalin dubute an bashi wani dan abin da ake bashi bai taka karaya karya wanda ya ishe shi in ya je yayi reversal abin da aka mishi horo akai akwai luwa da yawa akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce in an yi wannan zama an kare a can assembly sun ba mu dan haki wanda muke zuwa mire versama dan abinda akai zaman da akai anan mun je mu ma mu ga mutane a can to matsalar da adda koi anan Niger shekara da shekaru a fannin siyasa ita ce kamar cewal sai an bude session in mun zo mun zamna a lokacin na ake kawo luwa a ce za a tattauna bisa kan abu kaza za a tattauna bisa kan abu kaza a kasashe da yawa muna hulɗa da wasu dubutoci na wasu kasashe kafin a bude session ma gwamnati ta san irin luwa din da za a kai kana gida a intercession ake aika ma takardu a ce za a tattauna bisa wannan luwa wannan luwa wannan luwa kenan ko da kake zawa ka shirya kuma ka ga talakawanka da mutanen da kuke tare da su abuka arziki ka waye musu kai zamu je yayi mai amma in mun je bisa kaza da kaza da kaza za a tattauna a majalisar dokokin Niger bisa fannin karawa ɗan majalisu ilimi da yanda al'amuran doka suke tafiyarwa to duka mu ɗan majalisu mu yi babban matsalar mu ba mu ganewa a ake dokar uku ba mu yi dokar ba mu yada ta shine wanda yake yi dawon me mu yada ta kenan shi mun bi sau da kawa inda ya kasance muke wakiltar mun je lungu da garurruka mun ga musu ga yanda aka yi doka don su yi hattara don su kiyaye to wannan shi ne yake ba mu matsala dangance da abu biyu na harko shi dan majalisa yanda ake tratamakin da ake masu kamar hakkin da ake bashi shi da kanshi bai iya sarrafa kanshi ya jaye wani buge-buge ba na tunai har ka je ka rungumi jama'a wanda in sun je su ba su tunanin ma ka kawo musu labarin ga dokar da aka yi su ma wani dokar ya kamata ku kiyaye ta ga manufarta ga amurka ta kunsa a baka iya tara mutum 100 ka rasa mutum 10 wanda za su ga matsalolin da dole ne kai da kanka za ka tausaya musu da ya kai wani abu to kenan in kai kokari kai guri ɗaya guri biyu ƙarfi ya ida dole ka dawo gida kai zaman ka to
nan ƴan majalisu suna da takura. Bayan haka kamar yadda NDI take horo, kafin NDI ta yi horo ya kamata kanta ita majalisa ta kasance ta ɗauko wa ƴan majalisu ma'aikatan da za su kama mata aiki, tunda ma'aikatan group parliamentar aiki ne suke na in an ba da project da ruwa mai ba shi deputy wani shi kaɗai suke wa aiki, tunda in group parliamentar yanzu kamar tare da deputy 37 zai zo cikin group parliamentar su yi aikin sauƙaƙawa, ma'aikatan da aka ba su yi musu kana kamar yadda gutun ƙasashe suke da kowanne yake da assistant, wannan assistant kin shi zai zo sauƙaƙawa su zauna su yi aiki da ɗan majalisa ya gaya masu meye mun hol wannan doka ga yanda take nufi kuma ga yanda ya kamata a tsara ta mu je ka kawo ra'ayinka. To ni anan kiran da nake wa da NDI kar ta tsaya a majalisa kawai ta shiga cikin ƙasa. Mu nan Niger mutane ge duk wanda bai da aiki to ya mai da sana'ar siyasa. Kai da fitar aka zaɓe ka bar direbar na kiran ka aiki, yayin mutum ya kira ka a waya alo, ka ce alo ni ne wane dan mu gaisa. To don Allah da Annabi yanzu ka zo da sai mutum 20-30 suna kiran ka a waya su ɓata ma lokaci kawai dan mu gaisa, ba zai ce ma gidai ga wani abu ne ya taso, to duka mai kawo nan su sun ɗauka kawai. Yau yanzu duk mutum wanda ya shiga motarka wanda yake a gaban motarka gidai aka yi da kamfani shi shi kenan sana'ar kaso ya taji. Go kadura shi kenan tunda muka kawo da fita shi kenan sana'a ta kama. To don Allah da Annabi kowa ya mutane kai diputuwa wakile ne kuka turo don su yi muku aiki na doka su kwato muku yancinku ba su dinga tura kuɗi ta benef afuwa ana sayan garajen ɗiyansu. Na gode. Juma'a salamu alaikum mutanen NDI, muna muku godiya da kuka tuno yau shekara 10 da kuke aiki a assembly. Yau kuka turo da dibitutuwa wanda ba su da takarda saboda ni na tambaya gare ku. Na ɗai kun yi magana da arziki wanda a cikin ƙasa, idan kuna da masaniya ga arzikin nan da a cikin ƙasa da yanda aka tsaye da yarjejeniya tsakanin mutane da ƴan kamar mutanen da ke zuwa masu hannu da shuni, idan kuna da masaniya ga yanda aka yi da su tun bisa shekara 1989 da 99 wacce yarjejeniya aka yi bisa kai ga Iranio, wacce yarjejeniya aka yi bisa Iranio da kuma a lokacin da ake cewa Niger ta samu an gyara yarjejeniyan nan, to wace kwantara an kai, menene an ka kara ga wancan, shi nake son saboda in kuna da masaniya ku bani wannan amsa, saboda mu lalle muna assembly amma a zaman da ake assembly ni zan gaya muku in wata yarjejeniya aka kawo majalisa, yarjejeniya ana kawo ta akwai wani abu da in ma aka kawo shi kai dan majalisa ku dai kun karanta Ariba da Niger an yi sun yi kaza kaza shi kenan ne za ku gani babban detail wanda zai sawa a gano kuma wanda zai hana a yi wani abu ciki ba a sashi shi ke sa wani bi kana ganin sai a ce ku kana dipte
a tambaye ka wani abu da aka azama talaka ko wani abu da aka yi kace baka san shi ba saboda mi saboda an kawo shi dungume shi wanda yayyo shi in kasa shi kuka yarda da shi shi kuma ka hayar a sa shi can bisa ga aikin da zai yi an san yanda za a yi tunda kun yarda da shi a gyara shi kinan ya kamata kama bisa ga yarjejeniya duk wani abu wanda zai yake iya aka iya ƙara ko aka iya ragiya ayi shi ka hayar a zo da shi a cikin majalisa saboda mu yau in ka diba ka gani lalle a cikin majalisa ni ina ganin babu wani aiki inda za a tsayawa ayi aiki babu wani aiki wanda adda wani dabo tunda na dai a yanda muke tsarin aiki banga wani abu wanda yake iya abinda aka rubuto musu ne suka rekufe da masu sanin da su wadanda ba su da sanin duka tahe ne ake tare ana lalabe me yasa in an yi error yanzu kace tare aka yi error da masanan da komi sun shekara nawa ana doka error ba gani ba kenan shine nike cewa su masu yowo wannan taxkin kama luwa ko wani ko abin nan su ke yowo abinda za su sawa za su sako abu amma kai kaga takardan tana kumshe da kashi 40 Niger kashi 60 wajeko ko kashi 50 ko wani abu wannan ba shi bane ya kamata a ba da dama duk wani detail da a ciki in luwa ce in wani convention ce ayi ta dalla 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 kar ayi ta dungume saboda duk abin da ka dungume mu mutun ka bashi gaba dai ka kwada mai wanda da gaugana za ta yi to ba zai iya ya gano wani abu da kake son yi ba kuma ni abin da nike ga ya ma kamar NDI in tana son ta ba dibitutu a horo kamar su gane abubuwan da ake yi kamar a cike su gane ma luwa mi taddaura menene ta kumsa mi ake so da ita mi ya kamata mutun yayi saboda in ka doka yau shekaran nan goma da kuka yi ko kuka mance da wadanda ba su da takarda ina ganin da suna kuka yi shekara goma da su da yau Niger da kun gano wani abu saboda ina ga ya muku wani abu guda Niger wadanda ba su yi karatun nan ba suna da ilimi dan in ka diba ka gani ilimi ana aihuwarka da shi ne karatu a koya maka rubutu ko a koya maka magana wannan ba shi ne ilimi ilimi ga kaina yake wani in ka kwada mai abu ya rike shi wani in ka shekara kwada mai bai san komai ba kenan ina son na so kahin ku yi wangana wanda kuka yi shekara nan goma da su kuna ganin suna da takarda su za su iya gane inda kun malan za su da waɗanda ba su da takardan nan kuma ku gwada su ku gani ga wani abubuwa da kun gane shekaran nan goma inda kun malan za da waɗanda ba su da takarda da yalla kun ga ganuwa mai yawa kenan shine nike so in kwatanta ma NDI mu ba mu son wannan kamar yanzu wanga da kuke yin a ce a komo nan mu san muke yi a can inda suke inda muka zaman nan su yi ta dogon turancinsu mu kuma za mu yi magana da Hausa kuma mu nuna muku abin nan da kuka faɗi mun gane shi da maganar mu mun gane shi saboda yau assembly babu jahili ha
dan mi dan a cikin commission kin da kake akwai mutane waɗanda suna karanta maka da maganar da kake ji yan ka tax sai dai in baka so idan ka tai cikin hemicycle plenaire akwai magana biyu akwai zabarmanci akwai Hausa in baka jin Faransai ana iya a faɗa maka tax abinda aka faɗi da Hausa a faɗa maka ko da zabarmanci kenan ina ganin waɗannan abubuwa duk da kuke yi da waɗancan mutane kuna iya koyi su da waɗanga ku ga difference ya kamata wanda ya nuna shi gwani ne ko ya kamata a bar gwani a koya mu wanda bai iya ba a gani kenan ni ina ganin wannan shine ya kamata ku yi in kun ba su kur guda ku ba mu guda ba mu ce ku yi dubulan mu an faransa in kun yi musu so guda ya kamata mu yi ku muna so biyu dan mu gane yadda su amma in kun yi musu ko ku hada mu tare ko ku yi muna tare ku gani wane ne yake da fadin ta gane abu sa'annan na za ku iya sani amma haka ina ganin za a yi wuya za mu dauki lokaci kafin ku gane wa yake gane za ku dauki lokuta da yawa kafin ku gane wa zai gane abin da kuka faɗi saboda yanzu kun ce kun ba su dama su yo reglement intérieur har yanzu ba su yo ba ka gane ko to abinda nike kwatanta maka ana assembly aiki wa kowa ya maina akai kenan kamar yanda ka ga mutanen sun gai sun ce in sun sami assistance kamar masu taimaka musu su ma za su taka rawa a zo a gani to kamar haka ne saboda in ka diba ma'aikata na assembly waɗanda suke su ma'aikata ne in mission aka tafi su kan rapport suke komi in ma ba yanzu ba da aka fara ma cewa dole sai an rubuto da mutum na taya mission mu muna nan tun abin nan shekara nawa mutum na zuwa mission sai a shahi bai zuwa yayi contrandi mi yayi kawai ya zo mission ya zaka shikenan babu wata magana ka gane ko yanzu na aka ce mutum ya rubuto ya kawo ko wanda ya tayi tare da ku ya rubuto ya kawo kenan yanzu ni dai kama bayanin da nike so kuma a wajen kama Kalanzir to shi a wajen Kalanzir ne nike so in ji bayani bayanin da nike so ku hidda mu jahilci a ciki wai shi Kalanzirin nan inda aka gino shi da aka gino shi bisa yarjejeniyar yadda Niger ta yi menene Niger ta yi yarjejeniya bisa kan shekara nawa kuma kamar wanda zai zuwa shi aiki ba wanda ya samu ba akwai cikin Kalanzir akwai wanda ya zo ya samu to akwai wanda ya zo kuma shi yana shan ɗaya tunda ya san wani ya samu su ya ne aka yi da su waɗannan waɗanda ke son su ga menene ake yi mi aka yi da su mi aka yi da wancan kakane suke zaman su da wancan wanda annan ga wurin kamar waɗanda suka samu da waɗanda annan kuma kusa suna nema menene zaman su kuma menene azaman gwamnati da wanda ya samu menene zai ba su kamar yanda ni tambaya na Areba ina son in ji shi ma na petrol kama wajen zinariya ita dai zinariya ni dai na assembly ban taba gani an ce banga kudin zinariya kama bisa banga inda aka ina ganin iranium ina ganin petrol mai banga na zinariya ba a ce wangarai na zinariya ne an rubuta wani abu a ciki wanda gwamnati za ta samu kenan ina ganin idan gwamnati aka ce akwai arziki bai yiwuwa a ce duka wannan arzikin ita gwamnati
ba abu wani abu da take samu lalle mun san akwai kaida na akwai lokuta wadanda ba a biyan wasu kaidodi amma ba duka bane duk yadda aka yi ita gwamnati tana da kaidodin da duk yadda kai indai ka shigo akwai kaidodin da ka biya assalamu alaikum andi naji kokarin da kuka majalisa a fanni fanni mun saurara kuma wasu ma sheda ne kun je kun yi wannan kokari ni magana nake so in yi NDA wai a majalisa kadai ta tsaya ko kuma tana zuwa karkara tana yin rijoyi da hanyoyi da likita ina son in san wannan kungiya ta ku in tana yin wannan abu ko kuma a majalisa kadai ta tsaya to kuma naji koron da kuke ba mutanen mu wanda aka dauka ba su yi karatu ba ana daukar su jahilai to wallahi mu ba jahilai bane tunda alhamdulillah uwayen mu sun samu makaranta ta arabu suka samu sun san yadda haƙin makwabci